bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilmin yanfa'una. Allahumma ja'al amalana kullaha salihah wa ja'alha liwajhika khalisah wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a shirin mu na Taru Mu Gyara nake mun sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shiri ne wanda cibiyar Naseeha Foundation ta dauki nauyin kawo mana a karatunmu na littafin Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna aiki, wanda muke kawo muku hadisai da suke kwadaitarwa akan wannan aiki na umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, da kuma buga misalai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar a rayuwar shi na wannan aiki. Yau za mu kawo hadisi mu na 15 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yadda za a yi hani ga masu yin wato gumaka da kuma daga kaburbura. An abil hayyaj al-asadi radiyallahu anhu qala li ali ibn abi talib radiyallahu anhu ala ab'athuka ala ma bada'athani alayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam alla tad'a timthalan illa tamasta wala qabran mushrifan illa sawaita wa fi riwayatin wala suratan illa tamastaha. rawahu muslim. Abul hayyaj al-asadi yake cewa ali ibn abi talib ya ce mu ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baka so na aike ka ga abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya aika ni yi mu aiki akan shi. Allah ta da'a timthalan, kada ka bar wani gunki ko mutumi ko zane da aka yi na mutumi illa tamastahu, sai ka shafe shi ka goge shi. Wala qabran mushrifan illa sawaita, ko wani kabari da ya taso ya tulluwa ya yi tsoro face sai ka daidaita shi da sauran kaburbura ka mai da shi ƙasa. wafi riwaya, a cikin wata riwaya, wala suratan, duk wani hoto sura wanda aka zana ko aka sassaka sai ka goge shi, sai ka kawar da shi. Wannan hadisi yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ali zuwa ga muhimman mai ihtisab, hisba da umarni da hani daga wannan mummuna aiki wanda mutane suke. Shi ma Ali ibn Abi Talib ya dauki ɗaya daga cikin ɗalibai sahabbai ne na manzo sallam, amma kuma ya na koyon abubuwa ga sahabin musulmi babba wanda Ali ibn Abi Talib shi ma ya ce baka so na aike ka irin abin da manzon sallam ni ma ya aike ni akan shi, don haka sai ya bashi wannan abubuwa. Duk inda ka ga hoto ko zane ko gunki ka bata shi, ka tabbatar da yayi. Tamastahu yana nufin batawa, abtaltahu da kuma goge shi. So wanda zana shi aka yi ka goge shi, wanda sassaka shi aka yi ka karya shi, ka batar da shi. Haka duk kabarin da kaga yayi tulluwa, an yi tulluwa da shi saboda nuna wani daraja ko na mai shi, ko nuna cewa ya bambanta da sauran kaburbura. Wasu mutane sukan yi haka, su yi kabarin su yi mashi wani yanayi wanda zai bambanta da sauran kaburbura wanda suke a makabarta, to ka daidaita shi ya koma ƙasa. Ma'ana kamar yadda ya zo wajen hadisai, ba a son abin da ya wuce ɗani ɗaya ko ɗani ɗaya da kaɗan a wato ɗagawar kabari. Wannan hadisi kamar yadda za mu gani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da a yi wannan aiki na ihtisab akan wa'annan hotuna da sauransu. Da haka daga cikin bayan magana hadisan da suka gabata, mun yi magana akan ihtisabi akan shirka da sanin gaibi da kaddara da gumaka, duk wa'anda abubuwa ne da suke iya ja mutum ya bata. wannan shi ma babi ne wanda zai ja ya kai saddan lizzari, a ma'ana zai kai mutum zuwa ga babban zunubi. kuma ka da zane idan aka yi su ana iya kaiwa a bauta musu. haka kaburburan da aka daga aka bambanta su da sauran kaburbura yana iya kaiwa a bauta musu. so wannan hanya ce ta zuwa shirka, dole a tokashe ta. kuma wannan yana cewa mashru'iyya, halaccin a yi tagyir, a canza abu da hannu, wanda shine mafi girman matakai na inkari.
amma da sharaɗin a kasance akwai ƙudura, akwai dama, kuma ba wata fasadi da ake gudun cewa idan aka yi zai jawo. don haka kamar yadda Sheikh bin Baz yake cewa ana inkari da hannu ga wanda yake da iko kuma ko kuma wanda waliyul amr shugaba ya sanya shi. kun ga wannan Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib shi ya sanya shi ya ji yayi. don haka ba wani abu da zai faru, aike ne daga sako, kenan kamar wannan yana yin official aiki ne na ihtisab, gwamnati ta sashi su, don haka ba wanda zai tare gaban shi. to duk wasu hotuna da kuma gumaka da aka sassaka wa'inda an sassaka su ne daga abubuwan da suke an kwaikwayi abubuwan da suke suna da ruhi kuma suna da inuwa, duk wani daga cikin abin da talimai suke ittifaki akan inkarin shi, domin an kasu a babin hotuna gida biyu, amma wanda ke da ruhi a sassaka abin da ke da rayuwa ko a zana shi yana da inuwa, to wannan sun yi ittifaki gaba ɗaya cewa munkari ne. wanda ba su yi ittifaki ba shine wanda baya da inuwa, kamar photography da ake yi shine ke da sabani, amma wanda aka sassaka ko aka zana yana da inuwa, to wannan ba shakka akan cewa munkari ne wajen malamai. kuma wannan yana cewa shugaba yana iya wakilta wani wanda zai je ya yi aiki a madadin shi ne kawar da munkari. wannan hadisi kamar yadda muka gani babi ne mai girma, musamman na wato masu yin aikin ihtisabi waɗanda gwamnati ko shugaba ko sarki ko dogarawan sarki waɗanda sarki yasa, wanda shi ke da hukunci akan siga inda suka ga munkari su gyara, wanda wannan da su kuma Allah ta'ala yana hana abubuwa da dama na ɓanna su faru, da masu girma da sarakuna da jagorori. kada mu ce mu ba ruwan mu babban mutane, akwai abin da fasadin shi idan aka bar shi zai jawo ya mamaye al'umma. yanzu idan muka ce shan wiwi da duk kayan maye, ai kowa zaɓin shi ne da yake so ya yi, a kowa ya sha. so mun ga illan da yake jawo mana 'ya'yanmu da 'yan uwanmu mata da maza da 'yan mata waɗanda suke shiga. to a irin waɗannan abubuwan su ma akwai munkarai waɗanda shari'a ta hana, don haka ta hana su domin fasadin da za su yi. idan muka ce za mu bar karuwanci, za mu bar zina, za a zubar da mutuncin mutane, za a cutar da mutane, za a haifi ɗiyan da ba na halis ba da yawa. haka dai duk waɗannan ɓannoni da musulunci ya hana, munkaran da musulunci ya hana, da sabon da musulunci ya hana, fa'idan shi ta farko tana koma. don haka kira ga jagorori da shugabanni da sarakuna, a inda kake da dama ka yi umarni lalle a canza munkari din nan da hannu, domin kana da sulta, kana da daman da zaka iya sawa a canza da hannu, sabanin wani wanda ba kai ba sai dai ya magana da baki, amma za a iya dadewa ana magana da baki wasu abubuwan su canzu ba, sai idan an sa hannu an yi canji, sai kaga Allah subhanahu ta'ala ya kawo canji. shi yasa ake cewa inna Allah la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil qur'an. Allah yana sa mutane su kange daga yin banna, su wato su wa'astu, su gettu da jagoranci na shugaba fiye da abin da za su gettu idan sun karanta ƙur'ani ko an musu wa'azi da ƙur'ani. wannan shine wannan hadisi abin da yake nuna mana, wanda kuma musamman a haka kabarbara mun ga abubuwan da suke faruwa na kabarbara da ake yi, a sanya su a ƙawata su a gewaye su, wa'inda suka yi la'alla daga farko su ne kawai saboda a kewaye kabarin malami wane ko shugaba wane don a nuna cewa na malam wane ne. amma yanzu muna gani me ke faruwa, ana zuwa ziyarar su, ana niko gari zuwa gare su, ana zuwa neman biyan bukatu wajen su da kare neman kariya daga cututtuka da bala'o'a, wanda wannan duk haƙƙi ne na Allah an ɗauka an samu su. shi yasa kange wannan kafa tun daga farko a toshe ta shine abin da ya wajaba ga jagori da sarakuna, domin ba zunubin da ya fi girma a wajen Allah su ta'ala irin haɗa shi da wani, ɗaukar haƙƙin shi da abubuwan da shi kaɗai yake yin su ka jona ka ba wani. haka shugabanni da jagorori kada mu bari ana yin zuwa bauta a wurare waɗanda Allah su ta'ala ya hana a bauta musu, abinda aka yi da abauta wa Allah shi kaɗaya. so ba zai yi kaburbura a dinga yin zagaye da sunan ziyara, ana zuwa ana kiran wani Allah, ana neman agajin su, wanda Allah ya ce innal ladina tad'una min dunillahi la yamlikuna lakum innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wanda kuke kira kuma bayan Allah su ma bayi ne irin ku, suna ta kansu,
fad'uhum falyastajibu lakum, ku kira su za su karba muku gani. So don haka wannan abu ne mai muhimmanci mu lura zuwa gare shi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye al'ummarmu daga fasadi da cuta ta shirka, domin ita ta fi komai tsanani da tashin hankali, domin Allah su ta'ala yana gafartawa bayi, yana wato yafe musu duk kurakuransu ko da sun mutu suna yi ba su tuba ba. Idan ya ga dama zai yafe musu. Sabanin shirka, duk wanda ya mutu bai tuba ba yana shirka to lalle zai haɗu da fushin Allah subhanahu ta'ala. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Tambayan mu ta wannan darasi ita ce waye sunan sahabi wanda Ali ibn Abi Talib ya ce zai aika shi zuwa ga wannan aiki da shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aika shi akan shi. A faɗi sunan sahabin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.